danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Hai, Ciku! Hey, chicks! Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Waye ke wahalar da ni, wake ta tsoratar da ni, wake jefa na arazani. Sai a fito a sifan mutum, a fito siffa ta mucijiya. Yau ya zanayi, ya zanayi. Soyayya ita ce ta kawo ni gun kafi ya macijiya. Kayi man ɗan saurayi kuma ka sace mini zuciya. Soyayya ta ajani ta kai ni soyayya da macijiya. Duk inda nai tana ta bi na tana son sani a rijiya. Tun ce ke ko aljana ko yaushe kike wahalar da ni. Dare rana kin takura min kina jefa na arazane. Ko so kike ki kasarar rayuwa ta ki mini lahane. Ban zo dan in kashe ka ba, ban yi nufin cutar ka ba. Soyayyar ka na sa gaba, ba zan iya barin ka ba. Kai nawa ne macijiya. Soyayya ta ajani ta kai ni soyayya da macijiya. Kayi min ɗan saurayi kuma ka sace mini zuciya. Hanyar jirgi da ta mota kin taba ji masu haɗu. Ka daina faɗin haka sahibi na, rashin ka zai sa in kaɗu. Inai maka san da uwa take yi waɗa adadin ya zai faɗu. Duba ka ganni na haɗu, fata na gamin daɗu. Mahaifi ƴaƴayen mu ka ji farin ango na macijiya. Wannan rintan so kike mini kin raina mini hankali. A ashe so bai duban mutum ko aljan kai tawakkali. Ni ban hanya in wuce koko in doka miki tubali. Ko yaushe kin takuran cikin barci na sai ki zo. In na shiga ban ɗaki ki zo, a madubi na ki min gizo. Ina kallon TV ki zo, ko brush ina yi sai ki zo. Ina tukin mota ki zo, ina shan iska ta ki zo. Kin saka ni cikin ta akwakiya. Kin ji mucijiya, dan Allah bar ni mucijiya. Soyayya ita ce ta kawo ni gun kafi ya macijiya. Kayi min ɗan saurayi kuma ka sace mini zuciya. Mai gadi maza buɗe ƙofa na shiga mun kunyan nayi. Wai me yasa kake gudu na ɗan kyakkyawan saurayi? Yanzu idan ka tafi ka bar ni sahibi ya zanayi. Amma baki da tausayi, na ce ba da ra'ayi. Kin sa zuciya ƙaiƙayi. Fito in har baka so ni ba za ka dawwama ne a cikin wuya. Au, to gudu kai? To mu je duk inda ka je ai ina biye da kai zaka gani. Gani nan zuwa gare ka.